Please idan wannan shine zuwanka na farko zuwa wannan tasha tamu mai albarka ka danna mana subscribe haɗi da ƙararrawar sanarwa domin mu dinga sanar da kai da zarar mun ɗora muhimman abubuwa. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kamar yadda kuka sani sunana Yusuf MT. Ina roƙonka idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu ta Yusuf MT ka danna mana subscribe haɗi da ƙararrawar sanarwa domin mu dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sako. Mun gode. Cikin yadda Ubangiji yau insha Allah za mu nuna muku wani ɓoyayyen sirri a Facebook wanda ba kowa ne ya san da shi ba. A yi sauraro lafiya. Barkanmu da zuwa wannan tutorial akan idan ka shiga Facebook ɗinka a can sama usually kowa maybe wasu sun san abin to amma mantawa su kai. Idan ka shiga nan a can sama gashi nan option ne zai bayar, gashi nan save this gashi nan kamar wannan post din ya burge ni, wannan na Aliyu Hazarewa kamar haka ya burge ni. A can sama optionally zan je ga wajen option na a can sama sai in danna save post. To na yi saving post din nan na danna my own gashi nan add date to my own, na yi saving ɗinsa already ko ba daɗe ko ba jima na zo zan neme shi. To a can sama nan wajen ga wajen option nan a can sama saman searching, kuma wai ba wai lallai Facebook Live ne yake da wannan ba, kowane Facebook akwai shi. Idan ka danna gashi nan zai kawo maka save, ma'ana abubuwan da kai saving kana dannawa gashi nan abubuwan da na yi saving yau gashi nan today ma'ana na yi saving abu ba ni da time ɗin da zan kalle shi, bidiyo ne ko hoto ko dai wani abu da ya yi daga baya, ba ni da time ɗin da zan kalle shi. To amma ina so zan yi saving ɗinsa next time zan zo in karanta. To shine za ka shiga nan cikin save ɗin naka ka dubo abu. Mun gode sosai, fatan wannan abu ya ilmantar da kai, kuma kada ka manta ka mana like da comment akan cin gyaran aikinmu. Mun gode sosai, kada ka manta idan wannan shine zuwanka na farko ka danna mana subscribe, ta yace za mu dinga kawo maka sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode. Idan wannan shine zuwanka na farko zuwa wannan tasha ta mu ta Yusuf MT ka danna mana subscribe haɗi da ƙararrawar sanarwa domin mu dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode.